ya maulana maulaya ya maulana fituri. Ya mace ran gajiya sarkin duka kuliya, in ka daɗe mun shirya ka taba ni na biya ya maulana. Sakon da na ɗauko ka cika ni da iko, lungunan har sako kar ya zama to sako-sako ya maulana. Ya mama batula jamala daga Allah, gatan yan faira salati da ke na kulla ya mamalina. Maduban dubana shau Hassan aikina, kasarinka jikina baya fado da bakina ya maulana. Shau Hassan assalamu alaika arabin mai kaulaka, duka ka ɗauka fituri ne a haka ya fituri shau rana. Ya ga yatin lumurari ku ne ake tanadi, sirrin da kamadadi ya ainihin abadi ya fituri ya maulaya. Kun baiwa kowa ku ne yawan yawa, abinci don yunwa kishi sai da ruwa ya maulaya. Ya fata yin rabbaniya ya fito yin gausiya, kan zalfi janiya muradin kulliya ya muradi. Mu ne yan hakika asalin mu ne hakika, shau yayi zantuka talimu kuma mun dauka. Tuyi to mai karan tsananta ya kiso da kwarkwata, karatu sai da bita da baki za a farta maulaya. Ko ina makale ka cikin zamani a haka, tinye duka sai faɗi ake taka maulana. Da ba ma batun matsiyata mu ne masu sarauta, Ahmadu ga darata ganin idan duk halitta da maulana. Gatan bawa sarki bawa gatan sarki, dole kan wanaki sarki uban sarki rana. Kullu bi ismihi an tamalli ana shehi, ainihin rahmatihi a bani a kofin a tayi ya maula. To ni idan da ya ganka ya san kai ne da kanka, ka wadatu da kanka ka raba wa masoyanka ya maula na. Mai shigar kamala abin nufin yan faida, matatarar duk jamala fuyu da bahari jamula ya maula. Da ƙarfin marka da girman kudurarka a cikin izumanka kamar bata yi da kanka ya fito ya fata ya fata cikin izininka yardan fiye da haka, da wasu zantuka na biya wa masoyanka ya maula. Ma'asalan maulaya ana bidika maulaya, da mai ginin rasulu da mai ginin rasulu ya maulana na ya maulana.